Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, an haife ta a ranar 1 ga watan Yuli na shekara 1989 a kasar Gabon. Kwararriyar ƴar wasan kwaikwayo ce kuma mai shirya fina-finai ta Nigeria, wacce ke yin fina-finan Hausa haɗi da na Turanci. Hadiza ta yi aiki a matsayin jakadiyar MTN ta Nigeria da kamfanin Indomie na Noodles. An zaɓe Hadiza mafi kyawun ƴar wasa a shekara 2013, wato Best of Nollywood Award. Ta kuma ci lambar yabo ta kannywood a karo na biyu a shekara 2014. A yanzu haka tana aiki a matsayin wacce ta kafa kungiyar HAG, kuma ita ce babbar jigo. Hadiza Aliyu ƴar asalin Gabon ce a ɓangaren mahaifinta, kuma asalin Bafulatani ne a jihar Adamawa, Najeriya, ɓangaren mahaifiyarta. Hadiza Aliyu ta yi makarantar firamare da sakandare a ƙasarta ta haihuwa, inda ta yi jarabar wato A-level da nufin zama lauya. Daga baya ta zaɓi law a matsayin course ɗin digiri. Ta fara sakandare ta jami'a tun tana ɗaliba, amma sai dai ta janye saboda wasu batutuwa da suka kawo mata cikas. An dakatar da karatun Hadiza Gabon a lokacin, wanda hakan ya bata damar yin karatun diploma a cikin harshen Faransanci. Daga baya kuma ta yi aiki a matsayin malamar Faransanci a wata makaranta mai zaman kanta. Hadiza Aliyu ta shiga kannywood ne bayan da ta isa Najeriya tun daga kasar Gabon. Ta tashi daga garin Adamawa zuwa Kaduna bayan ta yanke shawarar shiga masana'antar shirya fina-finai, wato ta kannywood, tare da dan uwanta Hadiza Aliyu. Ta haɗu da Ali Nuhu kwanaki kaɗan bayan da suka isa Kaduna, inda ta nemi a taimaka mata ta zama jaruma. Hadiza ta fara fitowa a ɓangaren Artabu a shekara 2009, kuma ta yi saurin yin fice a matsayin ɗaya daga cikin jaruman mata a masana'antar fina-finai ta Hausa. Hadiza Aliyu, kamar Ali Nuhu, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Maryam But da Rahama Sadau. Daga baya kuma ta yanke shawarar shiga wasu fina-finai waɗanda take tunanin za ta samu ci gaba. Cikin waɗannan fina-finan ne ta shiga wato ƙungiyar ta ɓangaren kudu, wacce aka fi sani da Nollywood, a shekara 2017. Ta fito ne a fim ɗinta na farko na Nollywood, wato mai suna Lagos Real Fake Life, tare da Mike da dai sauransu. Hadiza Aliyu jaruma ce mai kyau a gidan barmasi, wato Hausa series. Sai dai abin kunya a matsayinta na fitaccen ƴar wasan kwaikwayo. A shekara 2019, babbar kotun majistri ta bayar da umarnin a kamo Hadiza Gabon bisa rashin zuwa kotu domin wanke zargin da abokin aikinta Mustapha na Broska ke mata. A ƙarshen shekara ta 2012, an kuma zargi Hadiza Gabon da karya alƙawarin da ta yi wa wani mutum mai suna Bala Musa, ma'aikacin gwamnati mai shekaru 40 da haihuwa. Ya bayyana cewa sun amince da juna kuma za su auri juna, inda ya bata kimanin naira sama da kusan 396,000, amma ta ki amincewa bayan haka. Daga ƙarshe ta tabbatar da cewa wannan mutumin lalle ita ba ta yi dukkan wata mu'amala da wani mutum ba wanda ya zarce sama da shekaru 40. Ta kuma ƙara da cewa yadda ake ta jita a kanta, to lalle ba shakka ta ce ba ɗiyarta ba ce. Tabbas ta ce ƴar uwarta ce, wato ɗiyar yayanta mai suna Maryam Gabon. A ƙarshe, wani fata kuke ma wannan jaruman masana'antar kannywood? Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da kafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsaf da magungunanmu masu kawar da sihiri ko sanmu. Lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare, musamman ɓangaren HIV da istiminai, matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci. Ma'ana kuma kana yin kasuwanci, amma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa. Baka ganin cigaba, to akwai maganin da za mu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka. Domin samun ingantaccen magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, sharaɗa jayin daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan Abuja za ku same mu a mararraben yanya Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maraɗi, daura da masallacin Jingili saman Bene. A Libya za ku same mu a Trifoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunanmu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.